zuwa wani tsohuwa. Wannan kamar mahaukaciya? Ina ba nan hauka tsofa ne kawai. Ba ku ji ba. Ai ni wallahi tallahi ta faru da ni. Mahaukata yanzu duka suke. Wallahi da kyar na sha a hannun mahaukacin nan. Gudu ya bi ni. Kace ka sha wuya. Sanyi ne. An ci wahala. Mutumi na gace an koma kai. Ni ma fa hakan ta faru da ni. Haukan da ya kai ma. Wallahi Allah ni ma mahaukacin nan ne da kyar na sha a wajen sa ni ma. Ai ku da abin da kuke faɗa ma jin ku nake. Me ba? To ai nake gaya muku abokaina. Jin ka. Ni kwanaki ina cikin tafiya sai ji ne wani mahaukaci ya felle ni. Dokan mun da aradun duka. Da kyar na samu na ya. Ka dalla ban yadda ba. Kai yin zancen mahaukaci a nan gurin kawai sai ka zo ka cika mu da ƙarya ga baki ɗaya. Ni ma kawai jin sa nake. Wannan ba ya nuna hankali. Wannan ayyukan wayo ne. Okay? To shikenan yanzu tunda ba ku yarda ba. Allah ubangiji ya kawo mahaukacin. Yanzu nan a nan gurin. Amin. Wannan ƙarya ce. Wannan magana corona ce ban yarda ba ni dama. Allah ta shi. Allah wani makareci. Allah ya raka saki gona. Makareci. Ta zuba mana ƙarya saboda baka da ko sisi. Allah ya kyale shi. Bai da ko sisi ne shi sai ta zuba mana ku ƙarya a nan wajen. Kawai mutum ya so ba ko sisi a jiwo sai zai. Wannan Allah ga sunan babansa Zubairu ne. Ite da ai ba hede du'ai. Talauci hauka ne. Wa ai idan yawan toye da mu wannan abu. ya zama giteri. Ni wallahi ba na son irin wannan mutum ya zo ya samu sanyin waje ya zo ya dinga ba ku fada. Ai da duniyar nan zo nake kawai ganna duniya ba mahaukaci ba. Kai wai wannan. Wannan ai ba kona ne kuɗi ya taho kawo mu. Duniya wata zai kai ni. Mun yi da wani zai. Bakon ka ne. Allah na gudu. Allah ya saka ma da alkhairi malam. Allah ya saka ma da alkhairi. La haulu. Allah ya ma albarka. Babu tsimi babu da. Allah ya saka maka da alkhairi. Aikin banza mahaukacin banza haka ke duka ka ɗauko ɗin ka kana duka mutane da shi Kai taimaka. kai mahaukacin ya tsagar abin da ake duka Allah ya saka bawan Allah can da alkhairi. Zan so ka faɗa mana menene asalin sunanka na gaskiya. gaskiya ne to ni dai gaskiya sunana Usman Idris Garba amma dai mutane sun fi sani na da Usidamus. Da kyau to wannan role ka taka a cikin wannan comedy da naga kun yi na mahaukata. Gaskiya ne a wannan comedy da muka haska na fito a matsayin mahaukaci kusan zan iya cewa dai baban mahaukaci Gaskiya dan wanda ya fi mahaukaci hauka dan na gani a cikin wannan role din. To a cikin wannan role din da ka buga menene kalubalen da ka fuskanta? To kusan dai gaskiya zan iya cewa ban fuskanci wani kalubale ba so amma dai kalubalen da na dauka baka duba a cikin comedy akwai wani dauki wani irin katon ice Gaskiya kamar bishiya ce ma na wannan. Wajen dauka icen nan na fasha wala fa Ka ci wuya. je wajen icen nan duk kana yin kuna dauka.